Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Barka dai. Wannan ya gida. Alhamdulillah. Rashi akai. Wallahi to Allah ya kare. Amin. Allah ya gafarta. Masha Allah. Allah ya gafarta. Babban yaran. Wallahi dan wajena ne, babban dan wajena ne aka samu. Wannan yaran da na dan gashi da dan girma haka. Wallahi shine dan wannan zazzabin nan na zamani. Abiya? Lafiya kuma? Ita mutuwa in ta faru a haƙuri ake wanda aka yi mutuwan nan ba haƙuri yake yi ya haƙuri Malam, matso da ruwan nan, jama'a ga abinci nan fa. to ai shi wannan mun ga ana kawowa ga shi la ilaha Bayan Allah ba kai ne kake wallahi dama yunwa ce kukan yunwa nake wace mutuwa kowa ma zai mutu. yunwa kake wannan kukan da girman ka bawan Allah ya haka ba ai haka ku kyale shi bai shi mu gani a subhanallahi shi dama ashe ba mutuwa ce ta kashe ba gaisuwa yazo yi ba wallahi yunwa ce abun jama'a a'a bai shi ai gwara a masa mutuwa ce ta kashe ba bai shi ka san ba abin da ba ta sa zai cinye abincin nan a'a ku bar shi mu ga ikon Allah bai shi ku tsale shi bai shi yunwa ce ba gaisuwa ma yazo yi wa mutane ba ai dama yunwa ce kai a ila kaga jama'a ba mala bai ba kaci bar wasu san bai shi wannan ai a'a bai shi mu gani bai shi ai dole a faɗa gaskiya a'a bai shi a hankali zai kware bai shi ashe shi ba mutuwa ce ta kashi ba ma gaisuwa ya zo yi bacin abinci ku rike min shi ina za ka je ba inda